baya zunubin mu ne ya salla ya juya mana baya da ba gaba da ba gane muke ba da ba don ka sawa ba da ubangiji bai ashe mu ba da ba gaba da ba gane muke ba da ba don ka sawa ba da ubangiji bai ashe mu ba Gada su juya su bar mu ga yana you can so sana sin jesu inda ga sama in ga farda zanaben so sana sin jesu inda ga sama in ga farda zanaben so da ba gaba da ba kare muke ba da ba gaba da ba kare muke ba Modena bautar zunubi ubangiji ya fi mana Modena bautar zunubi ubangiji ya fi mana Da ba gaba da ba gane muke ba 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 Saboda zunubi mu ne ubangiji ya juya mana baya
bakwai na Allah. Anako kudai na zuna bi kusai bakutawa. Zamu ganjuna, baya zaba, ido de ido, zamu ganjuna. Zamu ganjesu, ido de ido, watarana. Zamu ganjesu, ido de ido, watarana. Se wadana sujumre.
wata rana. Masu kauna ne za su gani Yesu wata rana, masu kirki ne za su gani Yesu wata rana. Masu alheri ne za su gani Yesu wata rana, masu tausayi ne za su gani Yesu wata rana. Wadanda basu ganni ba sun gaskanta, masu albarka ne wadanda basu ganni ba sun gaskanta. Oh ayya ayya mu ganta ma ido ido wadana, idan mu je sama zamu yi rawa da shi, idan mu je sama zamu yi waƙoƙi da shi. Biyo ba za ya gansa ba, wanda ya ganye su mutu wana biyo ba za ya gansa ba. Za mu ganye su ila da ido wata rana, za mu ganye su ila da ido wata rana. Madalla bayin kirki ku zo ku zauna da ni, madalla bayin kirki ku zo mu huta a kursiyi.